Wa alaikum salam. Mun lafiya. Ya garin? Daman lamba ne nake so in kawo ma ƙarar shi. Sai ya zo ya samu rake ya kai 10. In da ya zo sai ya ci awara ya je isha rake. To ni ma kaina mai rake bai banni ba. Ya zo ya samu rake ya kai guda 10. Lamba? Kuma lamba? Magana da zai ne mai zare mu kai kashe. Lamba? Lamba fa. Kai. Inna lillahi wa inna ilaihi Har mai raji'un. magana ne nace in ka sha baka biya. Ka bani kuɗin Inna rake. lillahi wa inna ilaihi Na raji'un. rantse nace sai ya biya ko ya sha kuma ya wuce. Kai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dan Allah dan Annabi ka hakuri. Dan Allah dan Annabi ka hakuri. Ya sha guda ɗaya, ya sha biyu, ya sha biyar na hakura. Dan Allah ka hakuri. Wallahi ana ta kawo min ƙaran yaran nan ni ba san yanda zan yi da shi ba dan Allah ka hakuri. Abin da nake so da kai guda ɗaya ne kaga yayin ka soja ne bana so ka ga mai wannan magana dan Allah kai hakuri wannan abin da cikin gida ne Saboda kai ake daga mai kai hakuri dan Allah kai hakuri in ka ga mai kaga an samu matsala kar ka bari gidan ku san wannan magana Allah zan zo in ba kuɗin raken ka ji ko insha Allah zan zo ma in ba kuɗin nan kai hakuri dan Allah kai hakuri lamban ne fa mu ake da shi wallahi ba kai kadai bane kai hakuri ka ji ko nagode Allah saka da ni dan Allah kai hakuri kai hakuri kai hakuri zan zo in ba kuɗin kai hakuri nagode sosai Allah saka da alheri ba matsala insha Allah nagode kai lamba inna lillahi wa inna ilaihi raji'un lamba yana kira min ruwa ga gida wuta mata wuta waje wuta Allah ka iya mana abin da ba za mu iya ba wanda za mu iya ma Allah ka iya mana shi Hawa masha Allah. Ya kamata ne na ɗan ƙara renovating ɗin gidan nan. Fentin nan ya fara ɗan tufafa. Wallahi.